Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Dan Allah da Annabi ina so in ba wa mutane haƙuri ne, kuma ina so in ƙara fahimtar da mutane akan abin da suke ta faɗa a social media game da post ɗin da na yi irin nake wa Bilal jajen abin da ya same sa. Ba ni kaɗai ne wa Bilal jaje ba, kuma ba ni kaɗai ne post ɗinsa a page ina ba. Kuma abin da aka yi masa kowa sai dai mutum bai son ya faɗa gaskiya, amma kowa ya san abin da aka yi masa bai dace ba. Irin akwai mutane da dama waɗanda suke sa uniform suke posting da kayan 'yan sanda ko sojoji. Wannan ba wani abu bane. I thought in aka ganka ne a titi kana yawo da shi shine ya zama laifi. Dan Allah da Annabi, na ga mutane akwai wanda suke min DM ko kuma suke posting suke zagi na, suna ce min ni ina son sa ne, a karuwa wane ne, da Allah ku yi haƙuri, ni ba son sa nake ba. In fact ma idan ina son sa ma ai namiji ne, ko ba wani laifi bane ba dan na so Bilal, ba laifi bane. Amma da Allah ayi haƙuri, a iya magana dan Allah.